da kowa can wani na makaraddi ya bar bacci shi kullum burinsa a ce ai ya kai ka kasa wanka sha har ka bar yaro ya wuce ka da wanka malam duba dai tambaya ita ce ke samu mu gano amsa duk mu tsaya mu yi ta du'a'i ai Allah shine zai kare mu yi sadaka da kyauta duka wannan ma sharri zai ture kada da kare na kanka ga kwanta kai tsammanin kai ka haure ko ya kake wani na can shi burinsa akan ka ya zama bunƙasa wanka sha har ka bar yaro ya wuce ka da wanka malam duba dai tambaya ita ce ke samu mu gano amsa alhamdulillah mu mun rike Allah kuma mun ci gidan mai tsafi dandanne su tabaraka ya Allah alali mu kai ne dafi to kai